'Yan Najeriya sun zo wuya inda suke munanan kalamai na wani martani da suke maidawa ga wasu gwamnoni da suke cewa za su yi sulhu da 'yan bindiga. Daidai lokacin da gwamnan jihar Kaduna Obasani ke cewa ƙarfin soji kaɗai ba zai iya kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a sassan Najeriya ba, face sai an haɗa da sulhu tsakanin ɓata garin da kuma mahukunta. Muhawara dai ta ɓarke tsakanin mahukuntan da kuma ɗaiɗaikun mutane da matsalolin tsaro ta shafa game da alfanu ko kuma illar irin wannan al'amari. Maimakon yaƙi da masu ɗauke da makamai domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro, gwamnan ya ce ya kamata a mayar da hankali akan batun zaman lafiya a yankunan, domin ba a san irin mutanen da ake kashewa ba waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Masana tsaro irin su Dr. Abubakar Sadiq Muhammad abinda suke cewa sulhun dai shine mafita. Ƙaramar hukumar birnin Gwari da ke Kaduna cikin yankunan da suka yi zaman sulhu da masu ɗauke da makami, kuma kamar yadda mazauna garin suka tabbatar wa rediyon Faransa cewa zaman lafiyan ya daidaita tun daga lokacin da aka yi zaman sulhu kawo yanzu. Abin mamakin dai shine akwai wasu yankuna da suka yi zaman sulhu da 'yan bindigan, amma duk da haka ba a yi nasara ba, musamman ma a yankuna da makwabta a birnin Gusau na jihar Zamfara. Jihohin Zamfara dai, Katsina da Sokoto su ne inda ake kai munanan hare-hare mafi kamari a arewa maso yammacin Najeriya. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar Taskar Ji da Kunna ba ta ƙasa a gwiwa wajen ta shiga ta fita ta zaƙulo muku labari. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.